sunana Abubakar Tunau Anka, daraktan aikin gona da albarkatun ƙasa na karamar hukumar mulki ta Anka a jihar Zamfara. Na ga kamar kun kawo abubuwa da yawa wannan wajen baje koli. Na'am. Ka lissafa min abubuwa 5 na ma'adinai da kuka kama ji. A wannan rufa ta baje koli da ake yi na ƙasa da ƙasa a garin Kano karo na 46 mun zo da wato abubuwa na ma'adanai kamar su lead galena, muna da iron ore, muna da barite, muna da manganese, muna da lithium, muna da wolframite, duka waɗannan da mun dan tsakuro kaɗan daga cikin abin da su, muna da copper, muna da iron ore, duka dai da kuma makamantansu duka waɗannan ma'adanai. To guda nawa ka san sunayensu da Hausa? Yanzu kamar lead galena, lead shine darma kenan. Wannan copper shine kuma dai kamar yadda azurfa kenan. Shi kuma bakin karfe gashi nan tama. Yawa shi tama iron ore shine bakin karfe kenan. To kamar da makamantan shi kuma bare menene bare din nan? Shi wannan bara din dutse ne wanda ake amfani da shi wurin haƙo wato irin rijiyoyin mai. Yawa rijiyoyin mai. Kuma mutum ne ba shi ne suke amfani suna haƙo mai da shi. Wannan gurɓataccen mai kenan da muke da shi a wannan ƙasa insha Allah. To kuma na ga tunda kai darakta ne ka hada harkar noma. Da me karamar hukumar an ka tafi nomawa. Kamar yadda aka san jihar Zamfara wato abin nan namu shine wato noma shine alfaharin mu. So a wannan karamar hukuma ta mu ta Anka muna noma abubuwa da dama kamar su gyada, muna noma masara, muna noma waken soya, muna noma farin wake, muna noma riɗi, kuma dukkanin su waɗannan mun san abin da gyada take yi. In an wannan na gyada za ta bada mai, za ta bada kuli-kuli. Haka shi ma riɗi akan sarrafa shi zuwa abin da ake ci, kuma mukan koyar da mata masu san ƙasa kamar yadda kuke gani. Kuma bangaren noman rani ma ba mu bari a baya ba, mukan noma wato ainihin tumatir, muna noma kuɓewa ɗanya, muna noma kuma zoɓo. Waɗannan duk abubuwan da muke yi ne a noman rani da damina. Kuma mata daga cikin sana'o'in da ake koyar da su a ƙaramar hukuma sukan yi waɗannan saƙe-saƙen. Darakta, na'am. Wannan cin alluna na roƙon Allah ne ko na me? Wannan asali dama wato mutane waɗanda suke masassaƙa, wato sana'a suke na waɗanda suke ƙarƙashin wannan ma'aikata tamu, sukan yi mana sassaƙa irin wannan domin fasaha. Kamar yadda kake gani ga hauyu abubuwa ne na aikan gona, wannan kuma na almajirai ne wanda ake kaiwa a makarantun allo wanda suke amfani da shi. Wace bishiya suka fi sarewa su yi alluna? Mafi akasari wannan akan sare aduwa ne, da ita aka fi yin alluna. Mafi akasari aduwa ce da wannan kanya insha Allah. Kuma makeranmu ma suna da fasaha irin ta yi mana ayyuka abubuwa na aikin gona, kamar da kake wannan samfur na karamar garma ce wacce ita ma idan muna so a yi aikin gona mun sani shanu sukan yi huda da garmuna. Wa'annan shi ne nuna cewa makeranmu za su yi kowace irin garma ta huda kenan da shanu in Allah ya yarda.